ta shiga. Hello, baby. Kina ina? Yawwa. An gama. Da Allah a matsa nake wallahi. God babana. Yanzu ki zo gida kawai ki same ni. Me? Indomie. To ba komai ki zo kawai. Ni da nake a matse. Kana ruwa. Ai dole siya miki indomie. Baby. Sai na ganki baby. Wayo. Tab. Ni da ma ina so garin kwaki ne da siga fa rage kuma garin kwakin magungwani ɗaya ne ma. Zan sha in yi aiki. Kai zan bata. Kai na san wayen da zan bata. Na ji daɗi shi ne ina sa masa sai masoyi ke maka hidima. Ludayi ne zagin cikin numa, tabbaci ne ke kauda tan. Waye ne? Na ce, baby. Ina wani basifa. Ai na ɗauka wani ne zai zo ɓata min aiki. God babana. Ba indomie na. Ba indomie na wuta baby. Yanzu kin gane? Garin kwaki ne yanzu mu shiga ki dan sha na dan jiga miki kin gane in kin sha sai mu fara ko da ruwan. To na cika ciki na kuma da gari. Wa ga miki ba za ki cika ba garin kaɗan ne. Baby shagari indomie na wuta. Baby shagari indomie na wuta. Baby shagari indomie na wuta. Yawa. Tabbaci ne ke kauda tantama. Masha Allah. Baby, come on out. Baby out. Ki fito mana. Ki tuntuni baki gyara a ciki ba sai a waje. Mu zai raka ki. Ina. Kana ruwa. In raka ki waje mana. Ko wurin indomie zaka kai ne. Haka muka yi da kai. In me? Wallahi sai ka bani indomie na wallahi. Baby, baki san 1+1 ba kenan. Wayo. 1+1 equals to 2. Za mu haɗe. Wani haɗewa? Wallahi sai ka bani indomie. Baby. Ni ba wani baby. Na mata. Baby. Ka gama wajen jiga ni a ciki sannan ka zo kana ce wani baby. Ba wani in yi shiru wallahi sai na tara ma jama'a. Wallahi na fito ka ban kuɗin indomie na idan ba ni na ki dawo nan wallahi. Ni ba wani shiga cikin rami ka tsara danne ni. Ba ni. Ba wai zan kunne.